Assalamu alaikum warahmatullahi wa fatan kuna laya alheri ya kai muku. Congo Brazzaville da demokarasiyan kasashen Afirka sun zaɓa. A demokarasiyance shugabansu a karo na biyar shi dai ne shugaban ƙasan shekaran shi 41 yana mulki kuma yanzu zai ci gaba da gashi. Daga kuma Nijar babban tawaga da ta zo daga ƙasar Libya na ministan harkokin wajensu har ma suka zamana da Prime Minister Ali Lamin Zainabu na Nijar suka tantana abubuwa masu muhimmanci sannan kuma ƙara ƙarfin sojawa na kasashen IS da muka gani Chef d'Etat Major hafsashin rundunar sojan kasashen IS sun zamna sun tantauna a Wagadugu don ƙara ƙarfi na sojawanmu na IS. Ko dai ta yi kunci karo daga jiya zuwa yau na wannan bayanin da ya hito kuna gani alaman shi kamar bayanin Niger ne na cewa wai ƙasar Niger ta jaye passport diplomat da ta bake Miseba tunda ana zance an kama shi a Afrique du Sud kuma wai har ma makamin da aka bashi na mashawarcin shugaban kasa shi ma an amshe mishi kamar kuma Niger ta ma ce mishi ya bar kasa an ce mishi shi yanzu ba diplomat na Niger bane. Wannan bayanin fake news ne, ƙarya ne, babu bayanin da ya hito daga hukumar Niger ko ma ta ina ne na maganan Miseba tunda aka kama shi jiya nan daga Niger babu wani bayani official da ya hito. Bayani ɗaya da muka gani shi ma bashi da alaka da Niger shine bayanin kungiyar shi Miseba da suka hito suka yi Allah wadai da abun kuma suka bayyana wasu 'yan matsaloli tsakanin shi da hukumar ƙasar Benin. Kenan dai wannan fake news ne ba labarin gaskiya bane. Mun gani har wasu ma bayan Allah suna nan suna yada shi, to mu kiyaye 'yan uwa wurin ba da labari mu tantance da farko kafin mu yada. Niger da Libya da ƙara ƙarfin alaka. Mun gani satin da ya wuce ministan harkokin waje na Niger ya sauka a Libya, yanzu sai muka gani tawagan ƙasar Libya ta sauko ita ma a Niger har sun zamana da Prime Minister Ali Lamin Zain. A tattaunawa da suka yi daga bakin shi ministan harkokin wajen ƙasar Libya ya ce sun zo ne don su ƙara gyara alaƙa ta ƙasashe guda biyu 'yan uwa da a samu a tattauna matsaloli da yawa ko kuma cooperation da yawa da ya kamata a ƙara ƙarfafawa. Mun san da cewa ɗaruruwan dubunan matasanmu ne a Libya kuma da muke fatan a diba a gani halin su nan musamman ma kama su da ake wasu ana sa su a cikin kaso, zaman su a sanya ne za a sama musu takardu don su ci gaba da zama, sannan kuma halin rayuwarsu wanda suke so su koma gida a diba hanyar da za su zo su koma gida in sana'a za su yi, in wani aiki za su yi, wanda za su zamna a can tafiyan wutan ƙasa. Dole mu gane haƙƙin duka ɗan adam ne in ya ga dama ya bar ƙasan shi ya tafi wasu ƙasa, amma kowane abu yana da ƙa'idan shi, kowace ƙasa tana da ƙa'idan shi. Ƙasa ta mutum yana da kyau ta rika kula da mutanenta a ƙasashen waje da ya zamanto cewa hutan da suke huta ce ba su sababa wata matsala ko a ƙasan da suke ko a kansu ko kuma su ɓata sunan ƙasansu. Ziyara da muka gani babban tawaga ta Libya sun tattauna da Prime Minister Ali Lamin Zain, muke fatan mu ƙara ƙaruwa da wannan cooperation. Larabawan Libya yawancinmu da mun sani da cewa duka cikin Larabawan Afirka suna cikin Larabawan wanda suna sauraron Afirkawa kuma musamman ma Nigerian a Libya reputation kinsu mai kyau ce, 'yan Libya sun yarda da su. Kenan wannan kofa ce ta kirki mai kyau, hukumar mu ya kamata ta yi aiki da ita wurin tantaunawa na cewa Larabawan Libya in dai dan Niger musamman ma hukumomin Niger sun zo sun yi musu magana suna zama su saurara, kenan daga mu ne sai mu gani ya ne zamu iya hiddo haƙƙin 'yan ƙasar mu, ya zamu iya kare ƙasar mu, ya kuma zamu iya yin cooperation ko ta kasuwanci ko ta tsaro musamman ma tsakanin mu da Libya. Libya sai mu faɗa zancen sojawan ƙasashen IS. Hafsashin rundunar sojawan ƙasashen IS sun yi taro wanda taron ya zo ne bayan mailmantan harkan tsaro sun zamna sun tantamna don su gani ya ne za a yi a ƙara ƙarfin tsaro a cikin duka ƙasashe confederation kinmu na IS kenan. To sai daga bayan shi hafsashin rundunar sojawan mu guda uku na Niger da Mali da Burkina Faso suka yi taro su ma na kwana biyu a Wagadugu kenan don su ƙara bincikawa, don su ƙara tantaunawa, don su ƙara kuma sa hannu a cewa sojawanmu Force Unifiée na IS shikenan za su fara aiki. To wannan dai taro ne na su hafsashin rundunar sojawan suka yi da a ƙara tabbatar da dibawa, a ƙara sa duka gimshiki na ƙarshe na cewa sojawan ƙasashenmu nan guda uku za su rika aiki a cikin duka hilin confederation kenan, hilin wa'annan ƙasashe na uku. Muke yi ma sojawanmu addu'a kullum Allah ya ƙara ba su nasara a hilin daga don su kawo tabbacin tsaro a cikin duka ƙasashenmu na IS.
Zancen kasashen IS kuma daga Mali da diplomasiya. Shugaban ƙasar Mali, General Dame Assimi Goita, ya karbi takaddun aiki na ambasadorin ƙasashe guda hudu. Ambasadori guda hudun da General Assimi Goita ya karba shine ambasada daga ƙasar Cuba, daga Union European da kanshi su ma sun aiko nasu ambasada kuma daga Ghana, sannan kuma ambasada daga Qatar, ƙasar Qatar kenan. Wa'annan su ne sababbin ambasadorin da suka je shi kenan sun aje takaddansu a gaban shugaban ƙasar Mali General Assimi Goita don su fara aikinsu. Daga Burkina Faso kuma suka rushe ONG da Societe Civil, ƙungiyoyin farar hula da ƙungiyoyi masu zaman kansu fiye da 100 shikenan sun dakatar da su daga aiki nan da nan. Wannan asababin na cewa ne tsaro ne, sun yi bincike sun gano na cewa ƙungiyoyin nan ba wai ƙungiyoyi bane da suke zuwa suna yin wani aiki da gaske. Ƙungiyoyi ne suke zuwa ko suna leƙen asiri ko suna kaima wasu 'yan ta'adda wani lalataccen labari, ko ƙungiyoyi ne wanda busu kama musu cikin bunƙasa ƙasansu ko ta wata hanya. Ƙungiya fiye da 100 Burkina Faso ta dakatar da su. Daga ƙarshe daga Congo Brazzaville an yi biki jiya na naɗa tsoho kuma da sabon shugaban ƙasa. Shi dai ne shugaban ƙasan Sassou Nguesso, shi ne kuma aka sake zaɓa a karo na 5 zai ci gaba da mulkin Congo Brazzaville bayan shekara 41 da ya yi, kuma yanzu zai yi kwanciyar mulkinsu. Wannan abu ne irin na demokrasiya kamar yadda muka saba, ba sai mun to mun faɗi ba na cewa Cote d'Ivoire kin, Cameroon kin, Kenya, Tanzania mun gani, amma Uganda mun gani, yanzu gashi nan su ma amma Congo Brazzaville kin haka, hamma inda ake canza shugabannin kamar yadda muka gani da Benin, duka abubuwa ne ake kawai a bisa a ɗan dai nuna a ce dan dai an yi zaben amma ba shi da wani bambanci da mulkin mallaka na murƙushe mutane, na zaluncin mutane. Gashi nan dai Congo Brazzaville sai mu ci gaba da yi musu fatan alheri da tsoho sabon shugaban ƙasansu, tunda ba shi da wani suna sai dai tsoho sabon shugaban ƙasa. Ƙarshen labarinmu ne yau, insha Allah sai mun haɗu da ku da sauran ƙarin bayani. Barkanku da Juma'a, da fatan kun yi sallah lafiya. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.